Amma Habib, ka bani mamaki irin jin wannan kalmomin da suke fitowa daga bakinka. Aƙidan iyayena daban. Ina son ka san wani abu. Alƙur'ani ta ce littafi ne girma, wanda Allah ya sauka da Annabi Muhammad da shi. Duk wanda ya rike shi, lallai tabbas ya rike musulunci. Wanda ko ya saba da shi, hakika a musuluncinsa akwai gyara. Wato Karima, a gaskiya yau na zo ne in faɗa miki gaskiya. Kawai aƙidanki ne na iyayenki shine kaɗai yasa ba zan iya aurenki ba. Sakamakon ina son yarana su taso da ingantacciyar tarbiyya, su kuma samu kulawa akan turban musulunci wanda ya dace. Ni kuma gaskiya ban gamsu da naki ba. Amma Habib, ka bani mamaki irin jin wannan kalmomin da suke fitowa daga bakinka. Aƙidan iyayena daban. Ina son ka san wani abu. Alƙur'ani ta ce littafi ne girma, wanda Allah ya sauka da Annabi Muhammad da shi. Duk wanda ya rike shi, lallai tabbas ya rike musulunci. Wanda ko ya saba da shi, hakika a musuluncinsa akwai gyara. Ina son ka san na da Alƙur'ani mai girma.